What is your job? Menene aikinka? I work as a teacher. Ina aiki ne a matsayin malami. Do you like your job? Kana son aikinka? Yes, I enjoy teaching students. Ina jin daɗin koyar da ɗalibai. How long have you been working? Tsawon wane lokaci kai kana aiki? I have been working for 5 years. Na shafe shekaru 5 ina aiki. Is your job stressful? Aikinka yana da wahala? Sometimes, but I manage it. Wasu lokutan, amma ina iya tafiyar da shi. Do you work full-time or part-time? Kullum kake aiki ko na lokuta kaɗan? I work full-time. Kullum nake aiki. Muna sayar da littafin koyon Turanci da Hausa na waya, mai ɗauke da darussa guda 100 masu sauƙi na koyon harshen Turanci. Kuɗin littafin Naira 4,500 ne. Idan kuka sayi littafin za mu tura muku da littafin ta waya, sannan za mu tura muku da bidiyoyi guda 100 na darussan da suke cikin littafin. Idan kuma kuna buƙatar shiga ajin koyon harshen Turanci ko Larabci ko Hausa, to za ku iya yi mana magana ta WhatsApp.